من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله. Al'umma na garuruwan Dogarawa, Tawa, Kwanni, Tsarnawa, Galmi, Madawa, Badagishiri, Gidan Iddar, Malbaza da kewaye ga wani babban albishir daga Madarasatul Mufida Dogarawa bisa jagorancin Malama Hafsu Tanko. Wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Wannan babban albishir Mufida Dogarawa ce bisa jagorancin Malama Hafsu Tanko ke gayyatar illahirin al'umma musulmi maza da mata, yara da manya na dukkanin wa'annan garuruwa da kewayensu da aka zana da su hallara baki ɗaya kwansu da kwalkwatarsu zuwa wajen walimar saukar alkur'ani mai girma tare da wasu gagaruman wa'azoji. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. Za a gabatar da gagarumar walima tare da wa'azi na mata ranar Asabar 3 ga watan Mayu 2023 daidai karfe 10 na sahe a nan Madarasatul Mufida Dogarawa. Har ila yau za a gabatar da gagarumin wa'azi na kowa da kowa a dai wannan rana ta Asabar 3 ga watan Mayu 2025 daidai karfe 8 na dare a nan Madarasatul Mufida Dogarawa. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. Malamai masu wa'azi akwai Shek Alhaji Zakariya Lawali Agaji Maradi da Shek Musa Rabu'u Maradi da Shek Halilu Tudun Alkali Maradi da Shek Muhammadu Usman shugaban majalisar malamai kungiyar Kitabu wa Sunna Niyame da Shek Jamilu Yusuf Addaurawi Aldamagarawi da Komanda Lawali Sani Agaji Niyame da Alarama Kamis Abdullahi Maradi da Alarama Hassan Abdulaziz da sauran malamai da alaramomi. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Ɗaliban da za a ma wannan walimar saukar alkur'ani su 15 ne wanda suka hada da Aishatu Salifu, Wasila Abubakar, Ramatu Ali, Zainabu Yahya, Safiya Sa'adu, Fatima Sa'idu, Fa'iza Asman, Zahra'u Larwan, Hadiza Yakuba, Shawaila Adamu, Nana Bahija Shefu, Maryam Nahisa, Firdausu Alhaji Umaru, Surayya Asman da Marhafuza Haruna. Wa yastaftunaka fin nisa قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي. Masu masaukin baki magajin gari Ade Ila Salifu da mai martaba sarkin Dogarawa Alkakadiri da komisar na Dogarawa da Hajiya Zainab Niyame. اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله به عليما. Masu tarban baki Alhaji Usman Mairimbo da Alhaji Umaru Baligi da Alhaji Sila da Alhaji Mustafa Bako Galadiman Kwanni da Alhaji Sahabi Abijan. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha عليهما أن يصلحا بين
بينهما صلحا والصلح خير. Za a samu halartar shugabannin kungiyar Kitabu wa Sunna Dogarawa wanda suka hada da Liman Abdu Jamare da Ali Yahaya shugaban kungiyar Kitabu wa Sunna Dogarawa da Ustaz Sulaiman da Alhaji Malam Sanusi da Alhaji Awi. Wa hudiratil anfusush shuh. Wannan sanarwa tamkar gayyata ce ga dukkanin al'umma musulmi, mazansu da matansu, yaro da babba, na garuruwa kamar haka: Dogarawa, Tawa, Kwanni, Tsarnawa, Galmi, Madawa, Baragishiri, Gidan Iddar, Malbaza da kewayensu. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba da ikon zuwa kuma ya ba da ikon aiki da abin da za mu saurarawa. Amin summa amin. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum